labarin wannan kyautar. Na rasa inda zan sa kaina don farin ciki. Kun cancanci fiye da haka ranki shi daɗe. Kuma dangantakar da ke tsakanin mai martaba da mai gidanku ba ta wasa ba ce. Don haka wannan ba wani abu ba ne. Mun gode. Kun cire min tunanin wacce za ta riƙe min jikana. Amma a yanzu kun cire min zulumin da yake cikin zuciyata. Yanzu kuwa babu komai cikinta sai alhinin mutuwar Jamila. Ji kan Jamila. Ki shiga ɗaya bismillah. Burina ya mutu muris Zinat, ya mutu har abada. Ba wai mutuwa irin na mota da zai iya tashi a kowane lokaci ba, mutuwa irin na rai da ba zai taba tashi ba har abada. Na rasa ki Zinat, duk wani tunani akan ki ya wargaje. Burinmu na nan a raye faru. Muna da hanyar da za mu iya rusa duk wata katanga da ake ƙoƙarin ginawa a tsakanin. Duk da dai masu gina katangar makance suke, ba su san a tsakiyar mu suke ƙoƙarin gina ta ba. Kamata ya mu tashi mu je mu sanar da su cewa suna ƙoƙarin raba wasu masoya ne guda biyu, wanda rabuwarsu na da matuƙar illa a rayuwarsu. Lokacin da mahaifina ya same ni da magana, ta yi tsammanin zan iya juriya na yi biyayya ga umarninsa. Sai na ga idan har na amince, ta yi yayi Suleiman ya yi asarar mata biyu a shekara guda. Bakin cikin rashinka zai iya halakar da rayuwata. Ka zo mu je mu gaya musu abin da ke tsakaninmu. Har abada na fi son rayuwar ɗan uwana fiye da tawa Zinat. Haba Zinat, yaya mutumin da ya rashi irin wannan an mayar masa da madadi mafi alkhairi sannan ne in yi ƙoƙarin hana ba. Ba zan iya aikata mafi munin aiki ba. Na tabbata samun ki a wurin ɗan uwana ba ƙaramin alkhairi ba ne. Nan gaba kaɗan duk baƙin cikin rashin anti Jamila sai fice daga cikin zuciyarsa. Zaman ku tare tamkai yana zama da anti Jamila ne. Ki yarda ki so yayana, ya fi ni komai da komai. Hankali, ilimi, nutsuwa, kyawun ɗabi'u. Wallahi samun yayi Suleiman a gurin kowace ya mace abin alkhairi ne. Ya isa. Ya kake kokarin magana da wanda ka san baya ji kuma baya gani. Soyayya ta kake rarrashi akan ta sadaukarwa wani ita. Ashe ma kana da ikon sake halittar wani zuciyar kenan. Dole ne idan ana so a cire sanka a cikin zuciyar fasata. An tatsa jinin da ke cikinta da jinin da zuciyata take harba a dukkan sassan jikina. Hobi, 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 hobi. Da kuma yadda jini yake gudana a cikin gaggan jikina, haka sanka ke ratsa jijiyoyin jikina. Ana jin yayi Suleiman zai ga laifinmu. Haka ma iyayenmu. Ba na jin wannan
sadaukarwar da zani zai haifar mana da ɗa mai ido. Kamata ya muje mu sami iyamu mu buɗe musu zukatan musu gani. Mu buɗe musu abin da ke faruwa a tsakanin. Na tabbata ya Suleiman ba zai taɓa ganin laifin mu ba. Haka ma iyayenmu. Ba zan zama mai son kai akan ɗan uwana ba. Yaya wanda zan iya sadaukar da rayuwata a kansa sai na gagara sadaukar masa da ƴa mace? Ki haƙuri Zinat, na yarda na bar ki har abada. Allah ya daɗe da ran sarki. Ka gaban ka inda kake so. Yara kin. Tafiya ka lafiya, a so ka lafiya. Martaba, na yi matuƙan farin ciki da zuwanka. Ina fatan Allah ya kai ka gida lafiya. Amin. Allah ya kare. Amin. Yanda ka zo lafiya, Allah ya sa ka koma lafiya. Amin. Allah ya gaishe ku yarima. An gaishe ku yarima. Ka ƴaƴanka sai a sa musu albarka. Allah shi muku albarka. Amin mai martaba. Allah ya kai ku gida lafiya. Amin. Allah ya muku jagoranci ga duk abin da kuka sa a gaba. Amin mai martaba. Na kuma gode. Amin. Ade da yayan sarki gaba salamun bayan salamu yayan sarki. Gaishe ku yayan sarki. Tafiya ku lafiya. Gimbiya barka da fitowa. Tafiya ki lafiya Gimbiya. Gaishe ki Gimbiya. Wanka lafiya. Allah ya kira. Zinatu, tun da aka aurar da yanki marigayiya Jamila, ban taɓa samun wani abu na ɓacin rai wanda ta yi tsakanin ita da Suleiman ba. Saboda haka ina fata ke ma za ki yi kamar yadda 'yar uwarki ta yi. Da yardar Allah ba abin da za ka ji daga gare ni sai alkhairi. In Allah ya ranka shi daɗe. Dama ba ni da haufi a kanki, na san irin haƙurinki da sanin ya kamata ba zan taɓa samun wani abu na ɓacin rai ba. Wannan gaskiya ne. Allah shi muku albarka. Amin. Allah ya sauke ku lafiya. Amin. Gama hannu lafiya zaki. Gama hannu lafiya. Ya raki. Sauka lafiya. Sauka lafiya. Gaskiya mai
kuma ina so ki taimake ni ki nesa da ni, wataƙila zan iya mantawa da ki. Ba za ka iya mantawa da ni Faruk. Ina san da kake muka ya kai nawa. Kamar ta suka tama a cikin juna su ba a sararin duniya. Ashe za ka iya cire zuciyarka ka wurgarki. Ya ishe da haka. Allah ki fita. Ka je ka sanar da su Faruk. Kar ka bari mu rasa ranmu akan abin da muke da hujja a kansa. Mun riga fara soyayya, kuma da iyayenmu sun san muna soyayya, da ba su haɗa aure na da yaya Suleiman ba. Ina jin kunyar iyayenka ne Faruk, da ni zan je na fallasa asirin nan. Ka daure ka taimake ni don Allah. Dawo yanzu nake shirin in kira ka saboda ina so ka raka na wani guri nan kusa. To. Dan kullum. Yaya. Na? Ina so mu yi wata magana ne. Amma kuma dan Allah kai haƙuri. Ba na so ka kalle ni a matsayin mai son kai. Zauna ka gaya min me damuwarka. Dama saboda tausaya min da suke, saboda tausaya min da kuma jaririn da Jamila ta kuma jaririn da Jamila ta bai shi ne suka yanke shawara su ba ni irin cikin yaya ni ma ina tausayin ka sosai, dan na fi kowa tausayin ka duk duniyar nan. Ban gane me kake nufi ba. Shi yasa na ce ba na so kalle ni a matsayin mai son kai. Kaga akwai abin da ke so ka gane, ko da raina kake bukata in ina da hali ne ya dauka ni baka ka gaya min damuwarka. Yaya ina so ka bani ɗan da Aunty Jamila ta bari. Ina so in zama ubansa, dan ina so nuna masa gatan da ko a wurinka ba zai samu ba. Yanzu kai da Allah saboda wannan shi ne kake ta wani janjani. To in dai wannan jaririn ne karka damu, na baka shi ka riƙe shi har abada, ko da kun shi ne kaɗai ɗan da zan haifa a duniya. Ka ji ko? Mu je. Ka ji? Soyayya na da daɗi, ita ce ke sa nishaɗi, ta yau sai ta sa kuka mai ban kwanan so. Oh, bi so, bi
zama to sarauniya ta na zama sarauniya ga hannuna da ke jani maje masoyi sha faruwa ne tun da Jamila ta rasu kullum kana cikin kuka ban taɓa ganin rana ɗaya da na ganka ba hawaye a fuskarka ba tun bayan rasuwarta kundi da yake mijinta na haƙura na ɗau dangana me sai haka na kai haƙuri yaya anti Jamila tana matuƙar sona tana matuƙar ji da ni na ɗaukai ta tamkar uwa ce a gare ni ba zan iya daina kuka ba in dai har zan iya tunawa da ita shikenan yanzu abin da nake so ka shiga ban ɗaki ka je ka share hawayenka ka wanke fuskarka ina so ka raka ni wajen Zinat kamar yadda kai ranar da ka raka na ɗakin Jamila ranar daren farko. Yaya ba zan iya ba ba zan iya ba yaya gaskiya ba zan iya ba. Me da shi ya duk abin da zai sa tuno da anti Jamila ba na son aikata shi baka taɓa sani wani abu na ki ba amma wannan karin ba zan iya ba wallahi ba zan iya ka gafarce ni. shikenan sai ta sani
yanzu ka duba ka gani kai ka tarin abubuwan da ka dauko kai sha duk ka dagula rayuwarka da in za ka yi shaye-shayen ka ba ka yi a gida a waje kake yi. Faruk dan Allah ka gaya min menene abin da ke damun ka rayuwarka ka sanar da ni. Anti Jamila imin shiru ƙarya kake yi ka daina amfani da sunan Jamila kana min ƙarya da na yi magana sai ka dinga ce min Jamila akwai abin da ke damun ka kuma baka so ka gaya min ka daina fikewa da sunanta kana min ƙarya shin wai kisan kai kai ne ko me? An taɓa kisan kai ban taɓa kashe kowa ba wallahi. To wani zunubi ka aikata haka da ka yanke rai da aljanna? Allahu ghafurur rahim yaya. Ban taɓa yin shirka ba. Ka gaya min me ke damun ka? Me sai ka faka cikin wannan halin? Ka gaya min. Ka yi haƙuri gaskiya. Zan iya gaya maka ba. Ba za ka iya gaya min ba. Haka ne. Wato yanzu ba da kima idan kake nan. Ko? Ba ka gani na da daraja. Ba za ka iya gaya min ba. Ashe dama duk abin da kake gaya min a kaina a baya duk ƙarya ne? Yaudara ne? Shi kenan ba komai. Kar ka gaya min. Zan kai ka gaban mai martaba da umma. Zan gani su maɗin ba su da kima irin ka za ka gani. Ba zan iya faɗa maka ba. Lafiya Abul Ahmad na ganka a cikin irin wannan yanayi? Na kasa gane kan halin da Faruk yake ciki tun da muka dawo daga Zazzau. Yana can yana zaune a cikin ɗaki. Banda ƙullin wiwi, da karan sigari, da kayan shaye-shaye, ba komai a gabansa. Na tambaye shi me yake damunsa, bai gaya mun ba. Kuma na tabbata tun da kika shi a cikin wannan halin ba ƙaramin abin da ke damunsa. Saboda yau kimanin wata 4 kenan rabon da ya daga koda sigari ne sha. Amma ko menene ya dawo da shi cikin wannan halin ban san menene ba. Na yi da shi bai ce mun komai ba. Ya ce kawai in haƙurin gyale shi. Har ni abin ya sama na fara kokwanton cikar hankalinsa. To, kuma kai baka san abin da ke damunsa ba? Ban sani ba. Allah kaɗai sani sai shi kansa. Abin yanzu dai ina ganin kawai sai dai mu dinga yi mishi addu'a. Allah ya kawo sauƙin abin.
Allah ya taimaki Yohanes. Ka ce bacci har da mun shari kenan. Bashi. Bacci ya riga ya kaurace wa idanuna. Tunanin Zinat ya hana ni bacci. Yau kusan kwana 3 kenan. Na nemi bacci a idona na rasa. Ban san yadda zan yi ba. Amma wannan abin akwai rikitarwa. 2 3 duk ya kasa gamsar da kai. To amma fa akwai mafita. Ina ne hanyar mafita? Mafita guda ɗaya ce sai da a nemi Hajiya babba. Hajiya babba. Wace ce kuma Hajiya babba? Gulda Costa. Yanzu babu wani abu da ya rage saura na lalacewa da baya sha. Wallahi ban sha ba. I'm sorry, King. Wallahi ban kurɓa ba tukunna. In ji masu shan wannan abin suka ce min yana maganin bakin ciki da takaicin duniya. Sun ce idan na sha zai yaye min dukkanin damuwata. Kuma Dama wani ma'aina yanzu a gaba. A nan gidan a tarihin gidan nan ba a samu ɗare tak wanda ya taɓa kayan maye ba. Sai a ɗana za ka taɓa abin maye. Kana wani maganin banza maganin wuce. Wallahi idan hannu maka mugun baki kai ka jawo kanka. Allah wajen wa'annan tarkacen da ka tara Allah tsini musu. Ni ne na faɗa. Haba Umar, na zaɓi suna mai kyau na sa maka wu. Ka kusa ne wannan suna. A lokacin shi faɗa sunan iya ba zai yiwu ba a faɗi. Sannan ɗora maka, sannan za ka ci mutuncin wannan suna. Za ka ɓata kamar nan za ka ɓata zira'in gidanmu. Faruk, me yasa kake so ka sa kanka cikin wani hali? Ku yi haƙuri iyayena. Biyayyata a gare ku ba za ta taɓa gucewa ba. Ko da ko za ku jefa ni a cikin wuta. Sai dai ina so ku sani zuciyata ta daɗe da cutuwa. Babu abin da yake sa mata sanyi a zuciya irin waɗannan abubuwan da nake sha. Amma wallahi ban taɓa shan giya ba. Yau ne kaɗai dama zan fara sha. Gafarta. A matsayina na mahaifinka. Shin menene yake kuna maka cikin zuciya? Me yake damun ka? Haka ka kai haƙuri ranka dai.
amma ba zan iya faɗa a yanzu ba. Na san abin da yake damun shi. Na sani. Allah kai ki ko. Kar ki faɗi komai. Ki mun alƙawari cewa ba za ki faɗa wa kowa ba. Ban san haka abin zai zama ba. Ko kin san haka zai faru? Ki gaya mani. Ni fa ko? Da a ce za ki amince. Na kaman a ɗaura mana aure a cikin. Saboda me? Dan Allah ni dai abin da nake so da ke, am serious, ba wasa nake ba wallahi. Dan Allah ki min alƙawari ba za ki faɗa kowa ba. To tsaya in yi tunani minti ɗaya. Nayi. Thank you. Allahu akbar. Ya san idan kuka san soyayyar shi da Zinat za ku ji daɗi sosai. Sannan kuma ana gobe za a ɗaura auren yaya Suleiman da Zinat ma. Na ga saƙon da ya tura mata. Ya kamata ki daina yi wa Anti Jamila kukan nan haka. Ki auna iya yawan addu'o'in da kika yi mata da kuma kukan. Ki ma ki ga wanne ya fi mata amfani. Gobe in Allah ya kama zan maye gurbin Anti Jamila. Kuma na tabbata ya Suleiman ba zai so ni kamar yadda ya so ta ba. Kyawawan halayenta shi yasa ya Suleiman ya so ta. Kuma ke ma ai naji an ce kina da halaye masu kyau da suka fi nata. I should make text. Why? Ba duba suna ba. Sa kanka a cikin wannan mawuyacin halin kawai saboda ka faranta min rai. Me yasa za ka yi haka? Ba za ka gaya mana cewa kana santa ba, bayan ka san zan iya mallaka ma duk abin da nake da shi a duniyan nan. Me yasa? Haba Faruk, haba. Na san kafi ni bukatar ta a saman da kake ciki yanzu. Kai rashin mata, kana bukatar wanda za ta kula da jaririnka. Kai kafi ni dacewa da ka mallake ta. Ni kuma a tunanina na yi tsammanin zan iya haƙura da Zinat. Na ɗauka cewa san da nake mata soyayya ce da ke tsakanin sauran mutane. Ashe ban sani ba
jininta da yake yawo a cikin jikina. Jininta? Kamar yaya jininta? Ita ce yarinyar da ta kara min jini a lokacin da na yi hatsari domin ta ceto rayuwata. Ita ce yarinyar da ta haƙura da duk wulaƙancin da na yi mata, ta karɓi soyayyata, ta amince za ta aure ni. Suleiman, ka kira matarka. Ku zo falo. Faru, kai ma ka taho. Ku zo ku same ni a falo gaba ɗaya. Faruk, kuka kake yi? Har yanzu kai ma ba daina kukan nan ba. Tausayinka nake ji yaya. Duk lokacin da na tuna irin rayuwar da kuka yi da Anti Jamila, ba na iya tara hawayen da ke zuba daga idanu. Ka gaya min me damuwarka. Dama ina so ka raka ni wajen Zinat. Kamar yadda kai ranar da ka raka ni ɗakin Jamila ranar da na farko. Yaya, ba zan iya ba. Ba zan iya ba yaya. Gaskiya ba zan iya ba. Me dalili? Yaya, duk abin da zai sa tuno da Anti Jamila ba na son aikata shi. Baka taɓa sani wani abu na ki ba, amma wannan karan ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Ka gafarce ni. Ka yi haƙuri, gaskiya zan iya gaya maka ba. Ba za ka iya gaya min ba. Faruku, na saurari maganganun nan gaba ɗayanta, na kuma fahimci duk abin da ake. Na kuma ci. Sai dai kuma, an riga kun yi wa kanku laifi daga kai har ita Zinat. Tunda ba wanda ya sani, kuka bar magana a cikinku. Sai yanzu magana ya fito, babu sauran wani gyara, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba abin da za a yi muku. Ran kai da bi. Akwai abin da za a yi a tsayar da rayukansu. Musamman ma shi Faruk, ganin halin da yake ciki yanzu. Suleiman, babu wani irin abin da za a iya yi. An riga an gama. Amma in ka ce kana da dabara, ina sauraron ka fito da wani dabara za ka iya yi. Ranka da ina so roƙi wata alfarma. Tunda addininmu na Islama ya amince da haka. A zahirin gaskiya, tun raso mata ta Jamila, ban taɓa kallon wata mace har na yi tunanin zama da ita a matsayin mata ba. Wannan dalilin shi yasa ban taɓa kusantar Zinat ba. Na farko saboda ina ganin cewa Zinat tamkar ƙanwa take wurina. Wannan tunanin yakan zo muku yaushe. Saboda haka ina matuƙar jin kunyata. Sai nake ganin kamar ina kusance ta ban yi wa Jamila kara ba. Ina so yi wata alfarma. A taimaka a min izini. In ba ta takardarta in yi so in shige gaba wajen nemo ƙanina aurenta. Suleiman, tun kana ƙaramin ka,
baka taɓa yin wani abu naka na kanka ba sai abin da na saka. Duk kuma abin da na saka shi kake yi kuma kake tsaki. Babu yadda za a yi ka nemi alfarma a gare ni. Allah ce na kasa maka. Don wannan gida abin da ya gada kenan. Saboda haka ne maka alfarma. Na yadda maka abin da ka nema. Amma fa akwai sharadi don ka sani. Sai mun je gaban uban wannan yarinya mahaifin da kenan. An sanar da shi duk abubuwan da yake ciki. Da wannan alfarma da ka nema. Wannan ce ne maka. Gama ce ne guda ɗaya. Kai kuwa ina ga maka faru. Sai mun je mun faɗi duk abubuwan da kai ka shuka. Duk wannan abubuwan da kai har shaye-shayen da kai. Hasali ma har rana ɗayan da kace kana son ka koyi shirya sai an faɗa masa. Dole ne a faɗa masa. Haka muke. Haka kuma gidan ne yake. In an ce ne, in an ce a kuma ku zauna akan wannan magana da ke. Na gode wa Allah da ya sa na samu kanni irin ku waɗanda suke shirye su mutu cikin baƙin ciki saboda in samu farin ciki mai ɗorewa. Faruk, kama ta kana ka riƙe ta da amana da kuma kyautatawa. Ki kuma Zinat, abin da nake so in gaya miki shine ina so ki koyi da halin yariki. Ta bar halayya masu tarin yawa na koyi idan har ba za ki tuna su ba. Akwai littafin da na rubuta a kanta, zan iya baki shi saboda ki karanta. Allah ya ji ƙanan cikin da ya. Amin. Ni zan bar ku. Yaya. Na. Akwai albishir da nake so in yi maka. Ina jin ka. Amma idan ka fita waje za ka gani. To ƙanina. Dai karka haɗe ni irin wannan kallo haka. To ai sai ki rama. Inda ke duk abin da aka yi miki dama sai ki rama. Ai idan na tashi rama ni ba da kallo zan rama ba. Sai dai in ƙirƙiri wani abu. Anya idanuna suna gaya min gaskiyar abin da nake tozali da shi kuwa a gabana? Kar ka yi kokonto ko shakka. Shakka babu. Ni ce Basma da ka sani a gabanka. Kin zo a daidai. Kin zo a lokacin da kofar zuciyata ke buɗe. Tana buƙatar mataimakin da zai shigo da takubansa. Ya fatattaki ababen tashin hankali da kuma damuwa da tashin hankali da suka addabe ni suka yi min kaka gida. A shida ma kina nan? Ina nan mana, ba inda na je. Kina nufin maganar da kika sanar da ni na ƙin yin aure ya tabbata a kanki? Idan na yi kalami a kanka, kar ka ɗauke su kamar wasa, saboda da gaske nake har cikin zuciyata. Yanzu ma na zo in maka jajen abin da ya faru da kai ne. Na ji labari. Allah ya kiyaye gaba. Ba wannan ba tukunna. A ina kika ji labari? Zuciyata da taka suna nan tare. Ruhina kuma da ruhinka suna nan. Saboda haka kar ka yi mamakin ganina.
na san ba za ki bar ni ba. Na san ba za ki tafi ki bar masoyinki yana cikin wani hali ba. A lokacin da ya rasa wanda zai magance mishi halin da ya shiga. Basma, ki juyo ki kalle ni. Ki kalli idan tabbatar da cewa ke ce Basma, kin zo ki share min kukana. Ashe rayuwata tana nan bata kare ba. Zan yi rayuwa tare da wanda raina yake so. Allah na gode maka.